Eh, shi yasa insha Allah yanzu zamu koyi yadda ake register pi insha Allah. Pi kenan cikin Faransa insha Allah. Don in mutum ka zo deja in liyan ne aka tura maka za ka klike saman kan liyan in ka shiga cikin Play Store ka yi telechargen application in. Ka telechargen application in za ka zai bayyana saman kan ekran kamar haka. Kamar hakan ga sai ka zo ka shiga cikin application in. In ka shiga cikin application in hakan ga zai hito maka. To la plupart za ka cikin English ne don rubutun za su zo. Don ka yanzu gashi hakan ga in kana da account Facebook sai ka shiga continue with Facebook. In kana da account Facebook kenan shi account Facebook kawai sunanka ne suke so su gani da account ɗinka sai kai continue après ka zo kai verification in numero da telephone ɗinka. In kun baka da account Facebook kuma misali haka sai ka zo ƙasa na biyu in nan option ka ga dama option biyu ne to na biyun nan zaka zo kaga an rubuta continue with phone number to da yanda aka yi da inda kana da waya kana da lambar waya kenan sai ka shiga nan na biyu sai kai klike hakan ga biskan shi kai klike ka gani irin image inda zai ka maka in ya ka maka wanga image kana gani gashi nan aka ce register with phone number country or region code kenan code in kasarka ko region ɗinka kenan dai deja duk kasa duka kowane abun ga duka dai code guda ne kenan nan sai ka zo inda ka sa United States plus 1 abun ga entre parentheses sai ka zo wani dan flash inda ke kallon kasa sai ka danna za ka kasashe za su bayyana maka yanzu sai ka zo kasa misali ya danganta da kasar da kake misali musa misali Niger in ka zo misali in Niger kake in Burkina kake duka dai zaka diba in Ghana kake duk inda kake dai zaka duba kasashen ko wata kasa da code ɗinta kenan sai ka shiga Niger misali ka shiga Niger sai ka zo nan your phone number sai ka shiga cikin shi nan kaga in ka shiga zai hiddo maka abun ga clavier ɗinka kenan keypad sai ka rubuta lambarka misali sai mu sa haka to a ce lambar kenan shi yasa in ka sa lamba haka sai ka zo sai ka tai go kenan mu tai kenan ka sa lambar ka sai ka shiga nan ga go inda adda bulan nan nan gashi nan ga sai ka shiga to don ka yanzu ka shiga kaga an rubuta register with phone number ko ka shiga haka zai abun nan za ga yana telecharge sai ka dan jira har ya dan yi downloading ya kare to in ya kare ga inda za a kawo maka wanga image ko za ga an rubuta password must be 8 or more characters with at least 1 digit, 1 uppercase and 1 lowercase letter. Wato abin da suke nuhi suka ce wai mode pass in nan alal akalla ko da dai bai yiwa ba ya kamata a samu shifir 8 shifir 8 in nan ana son alal akalla a samu lamba ko guda ne a samu letter majuscule ko guda ne da letter minuscule ko guda ne kenan abin da ake so dai su bayyana cikin abin ga mode pass in kenan wato password to ba lallai ne ba sai ka rubuta wani abin da suke so amma kai zaka rubuta abin da kake so abin da ka san ba kamancewa ko watakila ma kana da wani mode pass abin ga password kenan da kai zama aiki da shi kenan yanzu irin wannan sai ka shiga misali yanzu ka shiga ni yanzu misali sai in rubuta misali yanzu sai in rubuta me to ya danganta dai da abin da dai mutum zaka iya rubutawa in kana so misali kana iya ka rubuta sunanka in nan in zaka rubuta shi sai ka rubuta shi farkon shi ya zama letter majuscule ya zama letter kaman letter abun ga babba kenan majuscule kenan yawa sai ka sa shi haka kaga yadda clavier in yazo keypad kenan misali sai ka sa haka kenan ka gani letter in farko ya zama letter majuscule kenan ko to sai ka rubuta sunanka in ka rubuta sunanka to ana so kuma lambobi su shiga ciki saboda wani kai ya yi tunanin abin da ka sa lambobin misali kana iya ka sa yanzu haka kana iya sa misali haka
misali mali, misali ka sa mali ko, sai ka zo ka sa misali 20 20 kenan 20. Ka gani an samu su letter kuma an samu shifar. Ka gane, kin gane ko ka gane? To yanzu in kana so kuma kana iya ka sa ko wani su symbol hakan ga. Symbol kana iya ka sa misali étoile ko ka sa ko at hakan ga da biyu. Misali ne. To sai ka dawo abun ga na biyu. Abun ga na biyu in ka zanna abun da ka rubuta can shi za ka rubutawa nan kuma. Kenan sai mu diba mun rubuta mali ko misali mali muka rubuta 20 kenan sai muka sa at biyu misali ne muke nan gayi. To sai ka tai submit. To kenan ka kare kenan sai ka danna nan ga inda ka rubuta submit in nan kasa. Za ga ya yi tirshir ya zo. Sai ka gani image na uku. Za a ce maka set up your account. Don set up your account in nan da za ka abun ga. Kenan yanzu account ɗinka ne za ka kirye da sunanka na gaskiya. Kun gane ko? Da sunanka na gaskiya za ka buɗe account ɗinka. Kun gane ko? Yanzu misali a ce sunanka misali a ce Yakuba ko? To baka ce ka sa wani suna, dole sai ka sa sunan da ke biskan abun ga carte d'identité ɗinka. Sunan da ke biskan takardunka shi za ka sa tun da ba abu bane na wasa. Kenan sai ka sa sunan ka kan shi, nan sunan ka za ka sa na biyu, sai ka sa sunan ma'aihinka. Kenan Yakuba misali mu ce Musa. To haka ka gani gashi nan. Sai ka zo nan ka rubuta username ɗinka. Choose your username, kamar sunan da kake so ya bayyana biskan account ɗinka. In kana so kana isa Yakubu Musa, sunanka kenan, duk wanda ya ga sunanka ya san kai ne. In kuma baka so kuma kana isa wani abu daban. Amma ni misali na hi gane in sa sunana da kanshi, sai in sa gashi Yakuba Musa. To ka gani hakan ga shi zai bayyana matsayin sunanka username ɗinka. Username ɗinka kama haka zai bayyana kenan da shi ne za ka ta aiki, ko wani zai aiko maka da wani abu biskan shi ne za a turo maka. Sai ka zo submit. To ka gani yanzu nan suka ce bai yi ba saboda akwai wata matsala. Suka ce this username is already in use, please try another. Kenan ka gani kai da wani kuna iya zama sunan ku iri guda ne, amma sunan ku iri guda, sunan baban ku iri guda. Kenan bai yi kai ma kai amfani da username in, amma sunan ka ba a ce sai ka canza. Sunan ka shi yana yi, amma username in ne sai ka canza. Kun gane ko? Kenan in ka canza username, hakan ga username sai ka in kana sai ka ƙara 20. Kenan babu wanda za a shi ma ya zama to ya sa Yakubu Musa kuma 20. Kenan in kai ka sa Yakubu Musa 20, kenan ka gani kun samu bambanci kenan. Sai ka zo sai ka ta submit. To yanzu ka ta submit sai ka shigo wagga huska ko jarabawa ne za a maka da a tabbatar cewa kai dan adam ne. Ka gane ko? Sai aka ce misali nan ga select all images with a fire hydrant. Kun gane ko? Kenan ya danganta da jin turancin mutum. Amma ni yanzu ina iya cewa tunda ban fahimci turancin da suke nan gari suke yi ba, in na ga dama ina iya canza shi. Ya gani yanzu ka gani sai in na zo nan baya kenan sai a canza mini kenan in ban gane ba. Sai yanzu gashi nan kuma suka ce select all images with stairs kamar escalier kenan sai ka yi selection duk su image inda adda escalier. Kaga misali nan ga daya ga biyu ga wani uku, shi kenan su kadai ke da escalier, sai ka ta verify kenan. To zai abun ga yanzu nan sai ya rubuta maka add them to your
rafal team, who invited you tun da farko, waye inviten ka. To a nan shine za ka sa suna ko username ko code na wanda ya inviten ka, wanda ya inviten ka. Yawanci za ga wani ne zai turo maka link, wani ne zai turo maka abun ga me ake cewa abun ga kenan zai turo maka link kenan link inda mai shi ya turo maka innan, link inda mai shi ya turo maka innan, kaga an rubuta username in mai shi shine code da invitation ɗinka, invitation code ɗinka. Kenan sai ka sa misali, sai ka sa abban suhailat wala ka gani haka 2019 ka gani yanzu haka shikenan ka ƙara abun ga kenan. Daga na danna submit shikenan ya shiga. To yadda ake bude account kenan abun ga cikin Pi network. Daga bayan insha Allah zamu zo mu yi video biskan menene Pi network, saboda abu ne da ke da amfani matuƙa. Insha Allah zamu zo mu yi bayani. Daga na danna submit in ga na kasa shikenan, amma ban da dama in danna saboda lambar mutane ce ban iya in register biskanta da wasa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.